Wato ainihin ku subrubida mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube ta Algaita Dub Studio TV. Wai kenan. Da hawaye kenan zaki sallame ni? To ka sani zaka mutu a nan wajen. Ina kudi yake? Kai, kana da dola ina kudi? Kai, kamata ne shege ka na jefa gawar ka a teku. Dan na kyale ka shine ka zo nan kace gwada kai wani jarumi ne ba. Yalla bai lafiya ka shigo ban daki kana kuka? To yadda ninka nake bukata domin na yi kuka a nan? Kuka ma ba za a bari ne a cikin salama ba? Ya sunanka? Moses, ka taba karanta Injila? Ka san me aka ce a sura ta 6 aya ta 23 a Romans? Sakamakon zunubi mutuwa ne. Shuru, wai baka yi zini yana bari kana bari. To san cewa gidan murya ta kare ka sanya bari. Karancin su global lyrics na ka janyo fari bere bere when you see the king coming kaji. Kuma tashi mu nemi sana'a domin neman kwandala. Kuma tashi mu nemi sana'a domin neman kwandala. Manhajar Algaita Dub Studio Extra, waƙoƙi, fina-finai, sautukan barkwanci da na ƙwarar gwiwa. Wato ainihin ku subrubida mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube ta Algaita Dub Studio TV. Wai kenan.